A wannan bidiyon za ku ga wata yarinya 'yar shekara 10 zuwa 11 da ta haifi jaririyarta a wannan kwanakin nan. Sunana Prince Kamal, zan riga ɗora sababbin videos masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Don haka zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel ɗin, ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ɗora wani sabon video za ka same shi kai tsaye. Sannan da tsakar dare da zaka je yana hira yana kyalkyala dariya da wa yake, saboda da al'amarin yana da wahala amma yanzu yayi sauki. A da duk wanda zai zo ya tsaya kofar gidanka dan ya yaudari yarka, kana zuwa zaka kore shi ko, to yanzu da ya haɗu da yarinya sai mata kan waya, sai bata lambar, sai ce ta kira shi, tana kiran shi sai rike wannan lamba. Kana nan zaune dattijo, kayi rawani da babban riga, kana ta zikiri da carbi a kofar gida, madadin ya zo ya tsaya ko a text zai turo, zai wuce ta gabanka ya shiga cikin gidan. Haka ne ko ba haka ba? An gama da kai da carbinka, ba ku da amfani. Saboda haka ku tsaya ku yi check and balance game da 'ya'yanku ina suka samu waya. Sannan talbijin da ka kawo ka girke a falo, 'ya'ya suke kallo, me suke kallo, a ina suke samu kasusuwa. A wannan hoto da kuke gani hoto ne na wata yarinya da ta haifi jaririyarta a wannan satin da ya wuce. Duk da yake mutane da yawa suna mamakin kamar ka wannan yarinya a ce ta ɗauki ciki ta haifi wannan yarinya, amma ni a nawa ra'ayin ba abun mamaki ba ne, saboda ko a addini mun san cewa ƙarshen duniya irin wannan abubuwan dama za su faru. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya ba su lafiya kuma ya raya wannan yarinya a cikin addinin musulunci.